ki ne Aisha Umaira Muhammad Kabir Bashir kiji sun fi ki girma ba za su gaya miki kurjini ba Aisha sun fi ki haske ba za su gaya miki ilimi ba Aisha sun fi ki gata ba za su gaya miki hankali ba Aisha sun fi ki nema ba za su gaya miki zuciya ba Aisha sun fi ki samu ba za su gaya miki taimako ba Aisha sun fi ki tari ba za su gaya miki tanadi ba Aisha sun fi ki kwana ba za su tuna miki lokaci ba Aisha sun fi ki hanya ba za su dara ki sanin gari ba Aisha sun fi ki sauri ba za su gaya miki takaso ba Aisha sun fi ki kauɗi ba za su dara ki tawakkali ba Aisha sun fi ki kaya ba za su gaya miki kwalliya ba Aisha sun fi ki suna ta take ake yi ba ta suwa Aisha zaki babu susu ba za su yi yayin ba bikewa Aisha sun miki kuri ki ce musu ban masu tambari ba